Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa barkanmu da haka da fatan kowa yana lafiya na cikin ƙoshin lafiya Allah ya san haka. Kamar dai yadda muka saba kawo muku fina-finai a kowane sati. So a wannan satin ma mun kawo muku wasu sababbin fina-finai masu kyau ingantattu. So a cikinsu akwai ɗan damisa, sannan akwai uban daban ɗan sanda, akwai fuska, sannan akwai kururuwa, muna da so ne, sannan akwai mark, akwai fim ɗin masarauta, sannan kuma muna da duniyar tantarai. Waɗannan gaba ɗayansu fina-finai ne masu kyau ingantattu. Sannan muna da baƙar yana. Dukkansu fina-finai ne masu kyau na daga kamfanin Sultan. Saboda haka ga masu buƙatar wannan fina-finai, so kar ku bari a baku labari. Kamar dai yadda muke sanar da ku kullum, akwai lambobinmu a profile namu, so za ku iya tuntuɓar su ga wanda suke buƙata online. Muna tura ta WhatsApp ko ta Telegram. Sannan muna da group na VIP kamar dai yadda muke sanar da ku kullum. So group wanda ake biyan kuɗi duk wata, so a saka ka a ciki ne a kullum za ka riƙa samun sababbin fina-finai masu kyau ingantattu, so da zarar an sake su. Baya da baya haka kuma muna godiya da kasancewa da mu a koda wani lokaci. Sannan kuma kada a manta da yi mana like da sharing ga abokananku saboda su ma su amfana. Mun gode da kasancewa da mu a koda wani lokaci.